Ina namijin da ke so ya jefa soyayyar shi a zuciyar wata budurwa, ko bazawarin da ke so ya jefa soyayyar shi a zuciyar wata bazawara, ko budurwar da ke so ta jefa soyayyar ta a zuciyar wani saurayi, ko bazawarar da ke so ta jefa soyayyar ta a zuciyar wani bazawarin ta wanda suke alaƙa. Kuna alaƙan ne ya guje ki, ko kuma yanzu kina so ku fara alaƙan ne, ko kuna alaƙan ne alaƙan tana zuwa da wargi da rainin hankali da wulaƙanci a ciki. Kina so ki maganin wannan abubuwan baki ɗaya, wannan ba Allah ya tsaya a kanki ke kaɗai, ya ji baya son kowace ƴa mace, baya ƙaunar kowace ƴa mace, baya son kasancewa da kowace ƴa mace sai ke kaɗai. Yar uwa ki zo ki aikata wannan sirrin. Za mu ba da sirri kala uku akan ma'ala ɗaya. Sirrika da zan cire su kala uku akan ma'ala kala ɗaya. Duk wanda Allah ya baka dama da iko ka ji yayi ma sauƙi wurin aikatawa, to yana tabbatar ma da in ka aikata shi akan wannan buƙatar naka, Allah zai biya ma ita ta ke yanke dalilin Annabi Muhammadu, dalilin Shehu Tijjani, dalilin Shehu Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu. Na farko ka nemo kwakwa, ka fasa ta, ka kwashe ruwanta. Kwakwa za ka nema guda uku, ka fasa su ka cire ruwansu, ka ɗauki kwakwan ka ɓaɓɓalla ta ka baiwa yara, amma ka barbaɗa mata gishiri kafin ka ba su. In ka ba su to sai ka ɗauko allo ko ka nema madubi na duba fuska, sai ka rubuta wannan sirrin da ka gani a jiki gashi nan tun daga farko har zuwa ƙarshe ƙafa uku. In ka gama sai ka wanke da wannan ruwan kwakwan da ka abu na kenan. Idan ka wanke wannan rubutun to sai ka samo tukunyan ƙasa. Tukunyan ƙasa za ka nema, sai ka ajiye sabuwa za ka siyo mai marfi. Idan ka siyo sabuwa mai marfi to sai ka nemo ganye na tumfafiya, za ka nema guda bakwai. In ka nemi ganyen tumfafiya guda bakwai sai ka ɗora wani tukunya naka ƙasa, sai ka ɗora guda uku a ƙasa, sai ka murza ɗaya a cikin wannan ruwan kwakwan, ka murza shi ɗaya, sai ka zuba ruwan a cikin wannan ganyen tumfafiyan da ka shimfiɗa a ƙasan wannan tukunyan ƙasan. Sai ka ɗauko wannan ƙwai naka na kazan Hausa guda uku sai ka sa a ciki. To sai ka ɗauko ganyen tumfafiya guda uku sai ka rufe, sai ka ɗauko mari sai ka rufe, sai ka ɗora a wuta, sai ka dafa. Ka tabbata wannan ƙwan ya dafu yanda ya kamata. Idan ya dafu yanda ya kamata to sai ka sauke. Za ka cire wannan ganyen tumfafiyan ka ajiye shi gefe. Za ka cire wannan bayan ƙwan ka ajiye shi gefe, ka haɗa shi da wannan ganyen tumfafiyan, ka ɗan daka shi kaɗan, sai ka nemo turaren ka na miski sai ka tarfa a ciki. Za ka maida shi hayaƙi ne. Idan ka maida shi hayaƙi, to idan matar aure ce za ki yi turare gabanki da shi. Idan kuma namiji ne ke mai aure ne, to za ka yi turare azzakarin ka da shi. Idan kuma ba ku da aure, to za a yi turare fuska da hannu ne da wannan abu. Wannan ƙwan za a ci shi ne da niyya ana cin zuciyar mutum, wani na cinye zuciyar wani na cinye zuciyar ka, ba ka da zuciya a kai na, zuciyar ka na hannuna, sai yanda na so ka, na so da kai, sai yanda na sarrafa ka, sai yanda na baka umarni, sai ka dai fahimci ni bayanin da za ka yi kana cin wannan ƙwan. Har a cinye wannan ruwan rubutun kuma za a ajiye shi, ana an ƙara shi a cikin ruwa, ana yin wanka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan mallaka ce ta yanzu, mallaka ce ta yankan shakku, mallaka ce ta ban mamaki, amma ji tsoron Allah.